Fakhruddin Basha, wanda ake yi masa lakabi da Namrul Sahara wato damusan Sahara, ya yi fice ne saboda tsayin da kansa wajen gadin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da baiwa Madina kariya a lokacin da aka yi mata ƙawanya a yakin duniya na farko, inda ya hana turawa sace kayayyakin tarihi masu nasaba da manzon Allah. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan kenan ke cewa a ina kakan wasu yake a lokacin da namu kakan ke can yana kare Madina. An haifi Fakhruddin Basha a shekara ta 1868 a Ruskuk, wato kasar Bulgaria ta yanzu, yayin da iyayensa suka yi hijira zuwa Turkiyya a 1878 miladiya. Gwarzon jarumin ya kammala kwalejin horas da yaƙi a Bulgaria, sannan ya aikin soja a mukamai daban-daban, kafin daga bisani a tura shi yankin Hijaz ƙarƙashin daular Usmaniya. Ya isa birnin Madina a shekara ta 1916 a lokacin yakin duniya na farko da zummar kwantar da tarzomar da wasu 'yan tawaye na Larabawa suka haddasa. An dai ce turawan Birtaniya ne suka tunzura Larabawan yin wannan tarzoma don bijirewa gwamnatin daular Usmaniya, inda turawan suka yi musu alkawarin cewa za su ba su cikakken 'yancin cin gashin kai muddin suka yi nasarar raba gari da daular ta Usmaniya, wadda ke kula da birnin Makka da Madina a wancan lokaci. Tun dai karni na 16 Makka da Madina ke karkashin kulawar daular Usmaniya. A cikin watan Oktoban shekara ta 1918 ne daular Usmaniya ta miƙa wuya sakamakon cimma yarjejeniyar Mudros, abin da ya sa Birtaniya da Turkiyya suka yi ta yi wa Fakhruddin Basha matsin lamba don ganin shi ma ya sallama Madina. Amma duk da haka wannan gwarzon sojan ya yi biris, yana mai cewa ba zai bari a yi wa Madina mamaya ba. Ba don komai ba sai don cewa nan ne makwancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Turawan da Larabawan dai sun gaza samun nasarar murkushe Fakhruddin Basha duk da tarin makaman da suka tara. Wannan ne ya sa turawan suka haɗa baki da wasu makusantan Basha da suka yi masa zagon ƙasa har suka kama shi a cikin watan Janairun 1919, yayin da Madina ta kubuce masa. Basha dai ya bayyana wannan rana a matsayin mafi baƙin ciki a gare shi a rayuwarsa. A lokacin da Fakhruddin Basha ya fara ganin alamun 'yan tawaye za su iya kaddamar da hari a Madina, nan take ya tattara ɗimbin kayayyakin tarihi da suka hada da wasu kayayyakin annabi, inda ya tura su zuwa Turkiyya a cikin jirgin ƙasa domin adana su. Bayan kama shi ne turawan da wasu Larabawan suka shiga cikin birnin Madina tare da wawushe wasu kayayyakin tarihi, sannan kuma suka fasa gidaje kusan 5,000 da Basha ya kulle da kansa da mukullai. Ya dai rasu a shekara ta 1948 yana da shekaru 80 a duniya, kuma yanzu haka kabarinsa na nan a birnin Istanbul na Turkiyya.